Malam Umar Hashim a matsayina na sabon ma'aikacin ku wacce kala shawara za ka bani? Ka yi godiya ga Allah kuma sannan ka yi haƙuri ga bisa dukkan abin da ka rasa. Me kake nufi da wannan magana? A kula da lokaci. Ok, to yaya na gode. Dan me yasa zaki yanke hukunci ba tare da kin sanar da ni ba? Kin sa ni a duhu. Wani hukunci ne yanke ba tare da sanin ki ba? Saurara ki Hajiya, ba komai kaka ba wanga ba face kawai dan kin sami na hannu. Kina ganin cewa yin hakan wata matsala ce? Wai ni kike tambaya cewa yin hakan ma matsala ne? To ai idan matsala ce ya kamata ki wayar min da kai. Saboda shi ma sai da ya wayar min da kai tukunna na sa mai hannu. Hajiya da kin kyale ta kawai kishi ne take yi. Wani irin daɗin baki ya miki da har kika yarda da shi? Ba daɗin baki ya min ba. Yawa haɗa mata dai. Amma kuma abin da ya zo mana da shi abu ne wanda zai amfanar da mu. To ke kuwa? Yawa Hajiya ba wannan bai zo dai kawai bari a yi sallah. Dalla fara ta rufe mana baki. Hajiya daga ina ce a ce a yi sallah. Gaba ɗayan mu nan da muke cikin ofis ɗin nan waye arne? Idan kuma akwai wanda baya yin sallah a cikin mu ka fito ka nuna mana shi.